matanmu fa sai Ahmadu babba. Baba kai ta muke so bamu san wani gardin ba daura zaure sanatu sai mu dau Ahmadu babba. Baba kai ta muke so bamu san wani gardin ba daura zaure sanatu mu fa sai Ahmadu babba. Baba kai ta muke so bamu san wani gardin ba daura zaure sanatu sai mu dau Ahmadu babba. Baba kai ta muke so mujiya gunya wannan ranta ai bata dacewa bamu san wani gargin ba PDP PDP ito ce za mu yi dodar baba kai ta muke so APC wannan dai za ta bare za ta yi wanwar baba kai ta muke so baba kai ta muke so ba za mu bi wancan ba bamu san wani gargin ba kamadin alkairi kamar ka dai bamu zamu ba baba kai ta muke so Amadin dai dai ne shi yake waje tukunzu baba kai ta muke so yo asasu ka wakar mazan kwarai zo ka buge su bamu san wani gargin ba talakawa kai ne muke muradi ka ji wannan baba kai ta muke so wakiya ba sa san samun ka ce mun guji wannan baba kai ta muke so suna bitar sa da sharri wai yana zagin manya bamu san wani gargin ba wai ina manyan masu dan ke uban su tunda dai ba sa san mu baba kai ta muke so kai kake kishin al'umar mu ka kula yankin mu bamu san nan wajejen na sa a gon dan APC nan wajejen nan ka ne ko asalamu alaikum mai ta hanya Najeriya kasinar te Dorazon Dorazon Kanje guzarin gawa Kanje guzarin ga Ingawa Ingawa Kama assalamu alaikum Ku ya maka daga canji Eh Mata wajen da ku ya maka daga wannan canji A cika ba Allah ba baba mai gaskiya dan kara Mun san cewa an yi banna gaggaru matsayi ga ɗan buru uban baki da aka tara mun. A can sama an tara baki, a nan an tara baki. Saboda haka, duk da haka, muna da mutane gogaggu wanda suka goge wurin sa a cikin Abubakar. Tsohon ɗan kasuwa ne, ya san zahin kasuwanci. Manomi ne, babban manomi wanda ya san zahin noma. Kuma ya kawo ajanda guda hudu. Yace su zai fara yin aiki da su na farko ya inganta tsaro har yanzu ana kashe mutane a wannan gwamnati a lokacin da muka karba ana zagin Jonathan iyaka abin nan banna da Maiduguri haka ne ko ba haka ba yanzu gashi nan ko ina kasar nan yi ake an kasa yadda za a yi sun gaza na biyu akwai mai da ake mamu ganga da shi man fetur da Allah ya bamu mu ma yanzu mun samu namu haka mun ce Allah ha to ba dai mai bane to mu ma Allah ya bamu gashi nan bauchi gashi nan gombe yayi alƙawari wata tara na hurku sai an fara hitta man arewa ana sai gashi gidan Allah ya tsaya ya do ka tana nan baki da baki ya ga mutane ta mu ba bayi bane za a bude bodojin Najeriya mu cika da kasuwancin mu dan mu zauna lafiya muna cikin wani irin yanayi muna cikin wani irin talauci ko wanda Allah ya baimawa ko Allah wanda ya baimawa yana da shi yanzu cikin wahalai ko mai shi yanzu cikin wahalai gidan babba kai ta mu 32 yayiwa mu 32 yayiwa idan ni Allah ya man nasibi in an uwana suna cikin bala'i aziki na yayi amwani alhamdulillah to mu da dabi'a mu da maganar rayuwar mu da addinin mu yana tahiyar mu da rayuwa kowa so yake kowa ya zauna a cikin zaman lafiya shi yasa yanzu Lagos da Ibadan da Delta ana can ana fafasa bankuna kun ga ana fafasa na
dalili shine ya biya mu da addinin wanda zai iya taimaka ma wani sai ya zauna lafiya ba ni tiya uku ta jin gawa kai sun samu albashi zai taimaka inda ba mu da mu ma da ni muna da muna fasuru su ce gurin ba a wannan ba ni kudi in ba ka abin da ke wanda ke taya kudi wanda suka san duniya su ta ko ba ka bari eh to mu gode ma Allah amma kuma dole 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 mu yi amfani da hankalinmu da kwakwalenmu domin mu zauna lafiya wannan yadda ake taya wallahi azim dan aka ci gaba da taya haka ba za a ce da mu halaka kanmu kuma abun ban tsoro shine dan takarar su ya zo shi nan ganga ya zo nan Katsina yace in Allah ya so yarda in Allah ya duniya dan manzo zai tsaya daga inda zai dora daga inda Buhari ya tsaya so yaya eh ha kuma ko dabba ta san me sun kana kana goba gare ni ke wannan da ni sun kana san me goba ta san ni eh ina ka da fice ne ba ma ta ci ka dai bai duk wanda abu na duniya wanda yake shi ne dalilin gwamnati dalilin gwamnati don ta kawo ma al'umma sauki duk wani abu ita ya yi shi duniya take kan talaka ta dora mashi tuna da wani ta samu takin zamani 2,200 yau taki na yanki yi ta mace har da wani abu ta samu shinkara 2,600 haka ne ko ba haka ne wajen bayan shinkara na yanki 33 34 35 da gidan kowa ana cin shi magana cewa irin ciwon ne irin ciwon kuma ko zai kowa har gida balle yake to alhamdulillah mun fara cikina mun gane ciwon mu to yanzu in ka gane ciwon mu kike ba haka kike kake zuwa ba a ba ka a ba da magani ko yanzu mun ce da mun ba irin sun magani eh ba ku zuwa ba a ya kamata mu ba irin sun magani ne to mu ba ta wuta kuma gabas da yamma kudu da arewa ta iya pdp a ce kuma ita za a yi da izin Allah ta ala ita za ta kawo gwamnati to sai abin da ya yi wannan muhimmanci har yanzu ba masu kafin kurmota in ta kawo sai zai ta kanku a yanzu ma alhamdulillah yana godiya kwarai da gaske da fatan Allah ki taimake mu amin baba da yana tare abin da yake so a yi raƙe daga sama har ƙasa daga ƙasa har sama a yanzu wa'annan mutane nan mu a mutane nan ma akwai bayanai wanda suka yi na neman taimako na transforma ta waƙai a saboda haka a dukkan abin da suka nema mun so ga tabbatar da mu da shi kuma mun fara da mutu za mu ba mu zama sanata insha Allah sanata mu ne yanzu sanata mu rabu da kuma insha Allah da fatan Allah ki ko Allah ya tsara dauka ta ido ne da ya zama ta dubi mun zo tuke in ga lokacin zaman dole kuma mu zo Andoma saboda Andoma nan ne kibiyar siyasar in ga lokacin zaman insha Allah kuma da zube kamar ta nace muna godiya mun gode mun gode da jaje ce ku ga da jami'ar PDP kuma muna ƙara ba ku harin jiwa cewa ga dukkan mai kudi da arewa jami'ar PDP ake kodai da Allah ta'ala ita za'i
kuma biyo gambe biya magana canji eh adan baba na mu gaskiya dan kara koci kana hujjan damu ko kuma ma bani irin ciwon mu dai tare da ku saboda haka yanzu misali kawai ya kamata mu ga APC ba na aziki ne ga mun ga ba mu misali ba wanda ya so APC a Najeriya irin balaka kuma masu aziki ba su zanta masu mukami ba su zanta sarakuna ba su zanta daga Allah sai talaka yake san APC kuma ya kai ta ga nasara amma da yake keji ya ce ita APC ba wanda kuke wahalar zuwa sun talaka ta samu buhun jika 6,500 yau buhun jika 30,000 gidan kowa na cin jika wada kuma yaro ya yi tuwon turki ba riga ciki sun yi zuwa tsamanin kwashe ko don kwakwon ciki kawai amma yanzu yaya to ba inda ba mu je muka ji irin wannan labarin da abinda kawai muke yi shi ne dama bambancin dabba da mutane shi ne kwalwar da Allah ya ba mu da basira haka ne ko ba haka ne amma ko dabba ta san me kanta haka ne ko ba haka ne saboda haka yanzu mu za mu ce APC ta nuna mun soyayya ta yi mun sake abinda muka yi masa saboda Allah saboda Allah duk wanda ya yi biki na nan karin dubu kuke in ya zo tsare kuke shi mace yau razan sanatan mu mu ba sai Ahmad babba yo hallo mujat sanan studio kasana baba kai ta muke so ba mu san wani garidin wa daura zan sanatan mu sai mu dau Ahmad babba sai mu dau Ahmad babba babba kai ta muke so ba mu san wani garidin ma daura san sanatan mu mu ba sai Ahmad babba babba kai ta muke so ba mu san wani katan ma babba kai ta muke so mutiya gunya wanda ranta ai bata dacewa ba mu san wani garidin ma PDP PDP ito ce za mu yi dodar babba kai ta muke so APC bana dai za ta bare za ta yi wanwar kamar ka dai ba mu zamu ba babba kai ta muke so amadin dai dai ne shi yake waje tukunzu babba kai ta muke so yo asasu ka wakar mazan kwarai zo ka buge su ba mu san wani garidin ma talakawa kai ne muke muradi ka ji wannan babba kai ta muke so wai kiya ba sa san sa mun ka ce mun guji wannan babba kai ta muke so na bi dar sa da sharri wai yana zagin manya tunda dai ba sa zamu babba kai ta muke so kai kake kishin al'umar mu ka kula yankin mu suna na alawiya aikace aikacen gidana baya taba hana ni na dauko wata na duba abin da nake so musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Kiru Katsina muna karuwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyin mu ni alawiya ina shiga pagin su musamman Instagram WhatsApp da sauran su musamman YouTube channel din su akwai nishadantarwa fadakarwa hade da ilmantarwa Zamani Media tashar al'umma sai ku ziyarci shafin mu www.zamanimediakiru.com.ng